idan zai sha ruwa alaihissalamu kofin da yake amfani da shi wanda yake mara murƙa ne sungul irinsa yake amfani da shi sannan ya zo zai ɗauka alaihissalamu waɗannan 'yan yatsun guda uku waɗannan da kuma ɗan ƙuri da babban ɗan yatsa su yake riƙewa in ya ɗaga abin to idan yau kamar wannan haka yake yi to idan ya ɗora a bakinsa mai albarka sai ya mai da wani haka zai yi in ya ɗauka haka zai alaihissalam to in ya ɗora a bakinsa mai albarka sai ya mai da wannan sai ya ɗage wannan to in ya yi bismillah in ya sha zai zuƙi ruwan mai yawa sai ya haɗe sai ya sake zuƙa ta biyu wadda yawanta bai kai na farko ba sai ya haɗe sai ya sake zuƙa ta uku wadda yawanta bai kai ta biyu ba sai ya aje sai ya ɗauki in yi numfashi ya huta sai ya sake mayarwa sannan yi zuƙa ta ɗaya mai yawa alaihissalamu ta biyu bata kai ta ɗaya ba ta uku bata kai ta biyu ba sai ya ɗauki sannan alaihissalamu ya sake sawa ya zuƙa ta ɗaya mai yawa ta biyu bata kai ta ɗaya ba ta uku bata kai ta biyu ba sai ya ɗauke saboda haka so uku yake sawa amma zuƙar so tara yake yi sannan kuma shi shan ruwa annabi alaihi salatu wassalamu in ya zo in ya ɗauki ruwan in ya bismillah zai sha ya zuƙa mai yawa alaihi salamu in ya haɗe sai sake zuƙa ta biyu wata bata kai ta ɗaya ba rashin sai zuƙa ta uku ce bata kai ta biyu ba sai ya ɗauki sai ya numfashi ya ce alhamdulillah sai ya sake bismillah alaihi salatu wasallam sai ya sake sha sai zuƙa da yawa na farko na biyu sai zuƙa bai kai na ɗayan ba na uku sai zuƙa bai kai na biyun ba sai ya ɗauke ce alhamdulillah sai ya sake yin bismillah sai ya sake zuƙa mai yawa alaihi salamu ta biyu ba ta kaiwa ta ɗaya ta uku ba ta kai ta biyu ba sai ya ɗauke sai ya hamdala to wannan dukkan gare da ake na yara ko maza ko mata duk wanda ka dora shi a wannan zaka ga ya rabu da wannan kangarar domin duk ruwan da ka sha kai basmala ka dauke kai hamdala ka shaki numfashi ka sake basmala ka sha ka dauke kai so uku in dai Allah ne ba za ka zabe shi wannan ruwa yana jikinka ba sai ya kone ai babban magani ne na lalacewa yara ai in dai annaba sai zo da abu kai to Allah ne san iya alherin da za a samu dai ana samun kangararru to dora su kullun zaka sha ruwa bismillah ka sha dauke ka ce alhamdulillah sake bismillah ka sha sake shi gobe yana ka sai ka nemi banna saka rasa in dai wannan ruwa yana jikinsa to Allah zai kare shi daga sabawa Allah amin sallallahu alaihi wasallam amin